Idan aka ce kana da UTI, wato ciwon sanyi kenan da masu magani suke faɗa, to fa ba sanyi bane kawai kai tsaye. So saboda ciwo ne da yake da alaka da gabbai guda uku bayan mun yi nazari mai zurfi. UTI kun ga urinary tract infection kalmar turanci ce. So saboda haka kafin mai maganin Hausa ko mai maganin Islamic kai tsaye ce sanyi ne, yana buƙatan ya fahimci wannan bayanin da zamu yi. Sannan kuma masu kallon mu da sauraron mu kuna buƙatan ku fahimta dan ku san wanne kalan magani ya kamata ku siya domin ku magance matsalolinku. Domin kuma ku iya tantance wanne kalan wurin mai magani ne ya kamata ku je ku karɓi maganin ku. Idan aka ce kana da UTI yana da alaka urinary tract infection kenan, wato ciwo ne da infection ne da yake da alaka da gaɓoɓin fitsari. Gaɓoɓin fitsarin nan manyan sun hada da abu guda uku. Na farko mafitsara, wato abin da bature yake cewa bladder. Na biyu bututun mafitsara, abin da bature yake cewa urethra. Na uku shine kidney, koda kenan, abin da bature yake cewa kidney. So alamomin wannan cututtuka in ka kamu da su sun hada da yawan fita fitsari, sun hada da jin zafi yayin fitsari, sun hada da jin nauyi a mara, sun hada da ciwon baya, ciwon kafa, yawan zazzabi, yawan kasala, ciwon kai da sauransu. Musamman aka ce kidney ne ta tabu. Saboda haka ga wanda yake bukatan ingantaccen magani na wannan larura na UTI din, muka tabbatar da wanne ne a cikin matsalolinsa a cikin gaban suka tabu, insha Allah akwai magani da zamu bashi wanda zai kuma warke kwata-kwata. Office din yana nan cikin garin Kaduna a Faki Road kusa da layin Yan Gwari. Domin karin bayani mutum sai duba profile zai ga lambar wayar mu. Mun gode.